Asalin kalmar Ramadana an samu ta daga ramad, watan tsananin zafin rana, domin watan Ramadana yakan zo lokacin zafi, wannan tun kafin zuwan musulunci. Ba musulunci ya sami suna Ramadana ba, ya iske shi da wannan sunan. Annabi ya yi zama shekara 13 a Makka bayan an aiko shi. Akwai Ramadana amma ba a wajabta azumin watan Ramadana ba, sai kasance amma musulmi na azumi akan zaɓi, akan taɗawu'i, akan neman lada, amma ba akan wajibi ba. Bayan an hijira an dawo Madina shekara ta 1, shekara ta 2 sai aka wajabta azumin Ramadana. Shi ma an bi mataki wajen wajabta shi. Shekara ta 2 abinda aka fara wajabtawa azumin ranar Ashura, sai kasance rana ɗaya ne kawai aka wajabta azuminta. Daga baya wata na 9 na wannan shekarar ta 2 shine watan Ramadana, sai aka wajabta azumin Ramadana tare da bada zaɓi. In ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ciyar. Allah ce wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wanda ke jin azumin na wahal da su, wanda suke yi da wahala sai su yi fidiya ta ciyar da miskini ɗaya. To amma wanda ya yi azumi shi ya fi lada. Wa man tadawwa khairan fa huwa khairul lah, duk wanda ya tadawwi ya ce ni zan yi azumi kuma zan ciyar da miskini, to wannan shi ya fi mai. Sai Allah ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, ku yi azumi shi ya fi muku alkhairi in kun sani. Watan ɗayan uku, ko dai ka yi azumi, ko ka yi azumi ka ciyar, ko ka ciyar, kowane ka yi. Haka in ka ga dama ka ce ni azumi zan iya, ka ce ni ba zan yi azumi ba akwai wahala zan ciyar, ko ka ce a'a bai ka yi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce to in ma za ka zaɓi ɗaya tsakanin azumi da ciyarwa, to ka zaɓi azumi shi fi alkhairi. Daga baya sai aka soke wannan, sai aka wajabta azumin Ramadana akan tilas. Yanzu mutum ba zai ciyar ba sai yana da wani uzuri da baya iya azumi kuma baya iya rankawa. Azumin Ramadana yana da falaloli da yawa. Cikin falalolin watan Ramadana shine cikin shi Allah ya saukar da Alkur'ani, kamar yadda Allah ya ce shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Cikin azumin watan Ramadana aka saukar da Qur'ani. Allah ya zabi wannan watan ya saukar da Qur'ani ciki, ya nuna wata ne mai falala. Cikin falalar watan Ramadana akwai cikin Lailatul Qadar take, dare wanda ya fi kowane dare falala har shekara ta dawo. Cikin wannan watan yake na Ramadana. Cikin falalar azumin Ramadana akwai cewa yana kankare zunubai da suka wuce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada wurin Allah, Allah zai gafarta mai abin da ya gabata na zunuban shi. Cikin falalar azumin Ramadana shine azumi ranar alkiyama yana ceton bawa, kamar yadda hadisi ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-Qur'anu was-siyamu yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyama. Da Qur'ani da azumi suna neman mabawa ceto ranar alkiyama. Azumi ya ce ya Allah na hana shi abinci ne da rana, ya Allah ka bani ceton shi. Qur'ani ya ce ya Allah na hana shi bacci da daddare, Allah ka bani ceton shi. Annabi ya ce fa yushaffa'ani, sai Allah ya ba su ceton bawa. Cikin falalar azumi shine Allah ya ce duk sauran ayyukan ibada na ɗan adam ne, idan yayi za a ninka mai lada 10. Sai ce illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bih, face azumi shi na wani inji Allah, ya ce kuma ni zan saka ma ɗan adam. Wata mai azumi babu wanda ya san yawan ladan shi in ba Allah ba. Azumin watan Ramadan ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci guda 5 da musulunci yake ginuwa a kansu. Wata abin da ake nufi da shika-shikan musulunci, duk cikin sauran ibadu da musulunci ya ce a yi, babu wanda ya kai muhimmancin wa'annan guda 5, kuma azumi ɗaya daga cikin wa'annan shika-shikan ne guda 5. Me hikima ta yin azumi da aka wajabta muna? Allah ya faɗi cikin Qur'ani cewa azumi zai samu takwa. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wa'anda kuka yi imani an wajabta muku azumi, an rubuta muku shi kamar yadda aka wajabta mu wa'anda aka gabanin ku da za ku samu takwa. Takawa shine ka samu tsoron Allah da zai iya sa ka zo mu abin da Allah ya yi umarni, ka kuma nisanci abin da Allah ya hana. Azumin shi kan shi shine kame baki daga abinci da abin sha da jima'i daga fitowa alfiji zuwa faduwar rana. Sannan daga lokacin da aka ce an ga wata ko Sha'aban ya cika kwana 30, to mutum zai kwanda niyyar cewa gobe zai tashi da azumi, kuma niyya cikin zuciya take, ba dole sai ka faɗi na yi niyyar azumi kaza ba, a cikin zuciya kake. Kila ka tanadi abin take, kila ka tanadi abin sahur, ka tanadi abin da zaka ci,
ka san gobe in ka fita aiki ba za ka ci abinci ba, gobe azumi ya kama, wannan shi ake ce niyya. Ka ƙudurta cewa saboda Allah za ka yi wannan azumi, domin Allah kaɗai ake wa azumi, kuma Allah kaɗai ke iya biyan ladan azumi. Akwai wasu ibadu masu muhimmanci da ake cikin watan Ramadana, cikinsu akwai karatun Alƙur'ani, domin wannan watan ne aka saukar da Ƙur'ani, kuma a wannan watan ne mala'ika Jibril yake zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam su tsaya su tattauna Ƙur'ani, watan su yi mudarasa, su yi karatun Ƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta, mala'ika Jibril yana ji, mala'ika Jibril yana karanta mai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saurare. Don haka wannan wata ne na Alƙur'ani, wanda ciki ake sallar dare, ake yawan karanta Ƙur'ani. Bancin karanta Ƙur'ani, wata ne na sadaka da taimakon jama'a. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullah bin Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi kyautan mutane, amma lokacin da kyautar shi take karuwa shine cikin watan Ramadana, lokacin da yake haduwa da mala'ika Jibril sai su karanta Ƙur'ani. A lokacin kyautar Annabi takan kasance kamar iska wanda aka sako. Idan aka sako iska zai samu na tsaye, na zaune, mai rai da marar rai. Iska idan ya bugo yakan ba kowa. Haka Annabi sassan yake cikin azumi. Da haka ya kamata watan azumi ya kasance muna watan kyauta. Da yawa jama'a suna sa zakkarsu a cikin watan azumi. Wannan abu ne mai kyawu. Cikin falalar cewa a watan azumi akwai hadisin da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da irin ladar shi, ba tare da an rage komai cikin ladan mai azumi ba. Don haka kai kokari ka ciyar da wani. Watan azumin Ramadana an ce ka ciyar da mai azumi, ka gayyato shi gidanka ku ci abinci, ka ba shi kuɗin da zai je ya buɗe baki,